'Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A cikin wannan bidiyon yau na zo muku da wani application wanda zaka iya ka ba ma abokinka tsoro da wannan application din nan. Wannan application din nan za ku samu link din shi a gurin description. To kafin na yi muku bayanin wannan application din nan, wannan bidiyon da ina gabatar muku yanzu, da ku taimaka ku taba mar alamar like. Bayan kun taba mar alamar like, idan baka danna mun subscribe a wannan channel ɗina ba, da ka taimaka ka danna mun subscribe. To mu shiga cikin bidiyon. To kamar yadda ke gani ga application din nan, gashi nan kamar yadda ke gani. Yanzu kai tsaye bayan ka karɓi wayan abokinka daga hannun shi, kai tsaye zaka zo ka tura wannan application din nan a wayan abokinka. Bayan ka tura mishi a wayan shi, kai tsaye zaka zo ka shiga a cikin application din nan kamar haka. Bayan ka shiga cikin application din nan kamar yadda ke gani, kaga fuskan da yana nunawa, zaka jira shi ya bude. Bayan ya bude, zaka zo ka taba wannan alaman na farko din nan kamar haka. Bayan ya bude ma, sai anan zaka zo ka zabi irin screen. Misali yanzu screen na wayan ka din zai nuna ma irin wannan ko irin wannan, zaka zaba. To misali ni bari in zabi wannan, wannan talla ne. To yanzu kai tsaye, yanzu bayan ka karɓa wayan abokinka ka saka a ciki, bayan ka zaba screen din da idan misali ka taba wayan ya nuna ma irin shi, kai tsaye kawai zaka yi kamar wayan abokinka din ya faɗi daga hannunka. Kai tsaye kawai zaka zo ka taba screen din kamar haka. To kamar yadda ke gani dai, kowa zai ce wayan nan ya fashe kamar yadda ke gani. To kai tsaye wancan application din nan ne, kamar yadda ke gani dai, zaka bashi tsoro. Kawai zaka ce miki ka duba inda wayan shi ya fashe. Zai yi matukar tsoro, zai ce da gaskiya ne wannan, amma kuma application ne. To kamar yadda ke gani dai, da zaran ka nuna ma abokinka, zai yi matukar, zai yi tsoro, zai ce kawai wayan shi ya fashe. So application, to gashi nan kawai zaka zo ka yi double tapping na screen na wayanka kamar haka. To kamar yadda ke gani ga wayan, kawai zaka ce wayan nan ya fashe, amma wannan application din nan ne. To 'yan uwa, a nan ne na kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar bidiyon nan yayi tsawo sosai. Idan kuna da wata tambaya, kai tsaye za ku iya ku rubuta mun ita a ƙasan bidiyon nan, ma'ana gurin comment. Nagode, sai kun ji ni a bidiyon gaba.